kowane tsohon gari da ya ratso zamuna masu yawa. Kwatarkwashi gari ne da yake da kasuwa, wadda a halin yanzu kasuwar tana ci a duk ranar Juma'a ta mako. Akwai da ƙarja akun, akwai amanar rasulu, wani ne wanda baya hangen nesa. Kasancewar ilimi ginshiki ne ga ci gaban kowace irin al'umma, ya sanya ƙasar Kwatarkwashi ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin 'ya'yanta sun samu ilimin addini da na zamani. Samun makarantar lardi ta farko a Kwatarkwashi cikin 1950 daidai ya ƙarfafa wa al'ummar yankin neman ilimin zamani gadan-gadan. Wannan makarantar dai ta yaye ɗalibai irin su Janar Aliyu Muhammad Gusau da Alhaji Muhammadu Lugga da Alhaji Sama'ila Garkon Maradon. Ita wannan makaranta ita ce a yanzu ta rikide ta koma makarantar haɗin gwiwa ta 'yan mata a Kwatarkwashi. Mai martaba sarkin Kwatarkwashi Alhaji Ahmadu Umaru ya bayyana fatar da yake yi wa al'ummar masarautar tasa. To fata ta abin da nika ƙara roƙon jama'a kuma da fata ta in gama laya, abin da nika fata kowane ne mutum shi ji tsoron Allah, komai za shi tsaye shi tsakanin shi da Allah. Shi a fata shi an farin goro na ga jama'a ƙasar Kwatarkwashi baki ɗaya. A ji tsoron Allah, komai za ka yi bisa adalci, kai wadda shari'a musulunci ta ce. Ta ɗaya annan fata ta bi ina fata wadda ka faɗi shekarun gana insha Allahu na sarautar nan ne na wata shidda na hakimci sannan na zo ga shekaru.